to ki tafi da ni in kin kamar ni yau ya zan yi kin gana bari mai kyan ado da kyan sura ke ce masoyata bayan ki banganin ya mace wanda zan wagata dirran da na rasa ki kawai sai dai akai ni makabarta ni dai farin ciki na ke ɗaya ce ya masoyata ba kya da bibiya da kawaye a kirakiyar makaranta samun ki ai nasara ce domin kuna yau dace gimbiyata sarauniyata malamata zinariyata farin ciki na murmushi na abin gani na kina a raina tabbas kina a raina kaunar ki ta kama ni abin yana caza ni suna ta kan kushe mu nasarar muna da girma kai fa ba wasa ne ba na baki so ki karba da zuci sai ki duba hasada ashe taki ce ga mai rabo ku ji zance ku daina ɗauka kazance akan mu sai ku yi duba sa'adatu yar baba ruwan zuma na kurba na san ki shi ne kurba soyayya tana fara daɗi akan kina goge ni farin ciki jin daɗi agun kina samu ni isamar da tudawa ne masoyi gunki zan fada da kalmar baki domin akwai wani sako wanda zana zo in baki zuwaira Adamu Abba Mardiya ina gaishe ki Fatima ya irki